A takaice dai abin da ya faru shine a lokacin wanda ya kira ni da niyyar zai bani waka, kuma shi bako ne ya zo Kano daga Abuja, kuma weekend ne lokacin. Sai ce yana so dan Allah, ya ma zo gurina bana nan, amma yana so dan Allah mu haɗu, saboda yana so matar da zai aura ta ce ni take so na yi mata waka. Kuma na san haka yana faruwa da yawa, mutane sun zo za su ce ai matan ce ta dage haka. Da ya yi min wannan maganar sai na ga to mutumin da ya ce ya zo gurina ya zo ya ce har bai ma same ni ba, so da haka dan Allah ya nemi alfarmar ni, to na yi amfani da wannan na je. Ashe shi ba haka ba ne, ban gan shi ba. Na wuce inda ya kwatanta min kenan, sai ya ce in dawo ya gani. To juyowar da muka na juyowa, ashe suna laɓa ne a ɓoye, su ma akan babur suke. Kawai sai ji ne sun watsa min. To gaskiya na ji kamar a mafarki, saboda dama na kan ɗanyi mafarke irin haka, kuma cikin yardar Ubangiji a mafarkin zan ji na yunkura da ƙarfi na salati. Saboda haka ko da abin ya faru na yi salati, na yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai da na yi yunkura din, saboda na san cewa dai da kafata na tau, amma sai da na koma kawowa cewa mafarkin ne dai. Na yunkura kawai na zauna abina na tabbatar cewa ba mafarkin ba ne. Bai shafi idan ba? Kamar dai yadda Hausa suke cewa ba a bari a kwashe diga, ya yi effectin din irin. Duka biyu ko ɗaya? Ɗaya effect. To Allah dai yanzu shi ya bar wa kansa sani, dan ni ban san ko me dalili ba. Amma dai a lokacin na yi album na ɗaya kenan. Na farko ma? Album na farko na yi hotunan na biyu, ban na mantawa. Album ɗina Rashin Masoyi shine na biyu da zan yi. To shine last hoton da na yi ina normal, ba samu matsala ba. Na yi hoton kenan. To idan na sa haka a zuciyata, yana nuni da cewa ban yadda da komai nufi ne na Allah ba, kuma ban yadda da kaddara ba kenan. Ban mantawa daga lokacin da abin ya faru, mutane suna ta tunanin cewa zan ji tsoron mutane, zan daina mu'amala da mutane. Daga lokacin ni kuma zuciyata ta fara samun cewa in fara rungumar mutane, su ga cewa yanzu ne ma zan rungumi masoyana, don na san cewa suna nan, suna gefe, wasu suna nesa ma basa kusa da ni, su ne min soyayyar da ban san irinta ba. Kuma idan na ɗau matakin cewa na daina mu'amala da mutane, ko kawai kowa in ya zo in sa zuciyata a tunanin zai cuce ni ko wani abu, to daga nan zan dinga ma barin masoyan na asali, kuma a banza in zo in fadawa da za su cuce ni. To kin ga abin ba shi da amfani. Kawai na yarda da Allah, duk kuma abin da zai faru da ni shi nufinsa ne. In dai na ga ya faru, ya yadda nufinsa ne sai ya faru. To alhamdulillah yanzu haka ina da shekara 25 a duniya. Gaskiya dan ni da farko ma ban ma san ana kiyayya ba, gaskiya wallahi. So sai da aka min wannan shine kawai na san cewa akwai makiya, ko da ba a kaina ba. Na san faɗin da ake akwai makiya, to akwai. Amma ni gaskiya dama ban ma tunanin ina da makiya ba, kuma ko a yanzu bana. Yanzu me zaka gaya wa masoyan nan naka dai da ake ta magana akan su tun ɗazu? Alhamdulillahi ba abin da zan ce da su sai dai in yi godiya a gare su, sannan kuma nima in faɗa musu cewa kamar yadda suke ƙaunata, haka nima nake ƙaunar su a raina. To ina fatan Allah ya bar soyayya da ƙaunar juna. Muna fatan mutanen da suka saurari wannan hira ta Nura M Inuwa za ku tura ta zuwa sassa na group da dama, domin masoyan Nura M Inuwa su ma su samu jin wannan hiran. Sannan kuma kada ku manta, ga wanda ba su yi mana subscribe ba, su danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallo ko sauraron abubuwan da suka shafi Nura M Inuwa. Mun gode, Allah ya bar mu tare.